Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel dinmu mai suna Gidan Hausa TV. A jama'a yau za mu kawo muku labarin littafin yaƙi mai suna Tirtsatsin Wuta. To kafin mu shiga cikin shirin jama'a, idan yau ne farkon zuwanka a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon to Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ka zabi all, yadda za a dinga sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Sannan kuma a danna mana like, a yi shiya ga 'yan uwa da abokan arziki idan bidiyon ya burge ku. To jama'a mu shiga cikin shirin namu. Tirtsatsin Wuta Littafi na Daya, littafin Yakubu Muhammad Yafson. Bayan wucewar zamanin da ya gabata, an yi wata gagarumar ƙasa mai suna Shallu. Ƙasar Shallu babbar ƙasa ce mai albarkatu da yawa a cikinta, sannan Allah ya albarkace ta da abubuwan more rayuwar bil'adama. Bayan haka ƙasar ta kasance babbar nahiya ce ta cibiyar kasuwanci, wadda duk ranakun mako kasuwar garin take ci. Babu rana ɗaya a cikin sati da za ka ware ka ce ita ce ranar da kasuwar garin take ci. In har mutum ya faɗi haka, to ya zama babban makaryaci, domin a duk ranakun sati babu ranar da kasuwar garin ba ta ci. Sai dai za mu iya cewa akwai ranaku guda uku cikin mako da kasuwar garin ba ta cika da baƙi masu kawo hajoji da kuma masu sari. Ranakun kuwa su ne ranar Lahadi da Litinin da kuma cikonta ukun, wato ranar Alhamis na wayannan kwanaki uku. Kasar Shallu ta fi cika da baƙi masu sara da sayarwa, kuma akwai ƙabilu kala-kala masu zuwa cin kasuwar, musamman Larabawa, da yake asalin mutanen kasar Shallu mafi akasarinsu Larabawa ne. Sauran ƙabilun da suke cikinsu 'yan ƙabilar sunan sarkin wani kaisatacciyar ƙasar Sarki Illatu. Sarki Illatu azzalumin sarki ne wanda ya yi sallama da imani a zuciyarsa, rashinsa ya samu gindin zama a tare da shi. Sannan Sarki Illatu bai ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba a wajensa. Sau da yawa 'yan mutanensa sun yi laifi, aka kuma ce za a kawo su wajensa domin a yanke musu hukunci. Da yawa daga cikin masu laifin haɗiyar zuciya suke yi su mutu, saboda sanin zaluncin na wannan azzalumin sarkin da kuma illata bil'adama da yake yi. Misali, idan mutum ya ƙi biyan haraji, sarki zai sa a kamo shi ne ya sa a ɗaure masa shi. Da farko haƙori guda biyu zai cire wa mutum ta ƙarfin tsiya, musamman ma ya sa wani maƙerinsa ya ƙera masa wani abu mai kama da filaya na cire haƙori ga mutane. Sannan azaba ta biyu ga wanda ya ƙi biyan haraji, zai sa a kama ƙadangare irin babban jagwalan nan mai jan kai, a tsafe shi ta yadda duk abin da aka ce ya yi zai yi, a sawa mutum a bakinsa ya yi ta cizonsa har sai ya kumbura masa harshensa. Wannan azabtarwa ga wanda ya ƙi biyan haraji ne kawai, to ina kuma ga masu manyan laifuka wanda suka fi rashin biyan haraji girma. Sarki Illatu yana da mata ɗaya mai suna Harkatu. Sarki Illatu sun shafe sama da shekara 10 shi da matarsa Harkatu, amma har yau ba su samu magaji ba, wanda kuma ba su da babban burin da ya wuce haka a duniya, domin sarkin ya fi matarsa bakin cikin haka sosai. Kuma kullum in ya tuna da cewa in ya mutu fa haka mulkinsa zai bar tsatsonsa, sai ya shiga ɗakinsa ya rufe kansa ya dinga kuka. Matarsa ita kaɗai ce mai iya rarrashinsa har sai ya yi shiru. Da farko bayan aurensu bai fi da shekara 5 ba, da Harkatu ta ga bata samu haihuwa ba a tsawon waɗannan shekarun, sai ta shawarci mijinta Sarki Illatu da cewar ya ƙara aure ya gani. Ta iya kasancewa matsalar rashin haihuwar daga gare ta ne, Sarki Illatu bai watsa mata ƙasa a ido ba, nan take ya karɓi shawararta. Sannan ya nemi 'yar wani ƙaramin sarki da ke ƙasa da shi, da yake akwai sarakuna 48 da ke ƙarƙashin Sarki Illatu, kuma wayannan sarakunan su 48 suna matuƙar yi wa Sarki Illatu biyayya a matsayinsa na shugabansu, ba su ƙaunar abin da zai ɓata wa sarki rai, komai ƙanƙantarsa. Kai
da haka ta faru sun gwammace su bayar da ransu da duk abin da suka mallaka a matsayin fansa ga sarki Illatu matukar sun ga zai hallaka. Sun yarda a hallaka su rayukansu su zama fansa a gare shi. Ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa. Shi kuma sarki Illatu da ya ga irin tsananin biyayyar da waɗannan sarakunan suke yi masa, sai shi ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan shi, kuma ko kalilan baya buƙatar ya ga abin da zai taɓa lafiyar ɗaya daga cikin waɗannan sarakunan guda 48 ɗin, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Hakan ce ma ta sa sarki Illatu ya naɗa su manyan 'yan majalisarsa masu bashi shawara, in banda wazirinsa Halwatu da kuma bokansa Shashalu, babu wanda suka fi soyuwa a zuciya da ƙauna sama da waɗannan sarakuna guda 48 ɗin. Duk shawarar da waɗannan sarakunan suka bashi ita yana kuma samun nasara da biyan buƙatu a kanta. Sarakuna guda 48 ba ƙaramin baƙin ciki suka shiga ba na rashin samun abin da shugabansu sarki Illatu yake so ba, kasancewar a duniya ba su da babban buri illa su ga shugabansu sarki Illatu a cikin farin ciki da walwala. Hakan ce ma ta sa kowane daga cikinsu ya yi wa sarki alkawarin zai bi kowace hanya don ganin buƙatar sarki ta biya. Bayan haka har wasu daga cikinsu ɗaya ya yi wa sarki alwashin cewa za su ba shi 'ya'yansu mata ya aura ko za a dace ya samu ƙaruwa da yake nema a gare shi, ko da yake guda 20 daga cikinsu su ne masu 'ya'ya mata, sannan su kuma 28 'ya'yan maza suka haifa. Sarki Illatu ba ƙaramin daɗi ya ji ba da wannan haɗin kan da yake samu daga waɗannan ƙananan sarakunan da ke ƙarƙashinsa ba. Don haka shi yasa shi ma yake matukar kyautata musu, kuma babu hukuncin da yake yankewa ba tare da shawararsu ba. Sarki Illatu yana da shugabansu mai suna Sarki Gazu. Sarki Gazu ya kasance sarki ne mai son adalci ga talakawansa. Duk abin da zai yi baya tsawwala musu, yana matukar ƙaunar su. Duk abin da jama'arsa suke so haka shi ma abin da jama'arsa ba sa so haka shi ma baya ƙaunarsa ko kaɗan. Hakan ce ma ta sa ko haraji baya karba a wajensu. Ya ce shi kan duk shekara ya ce musu su je su yi hidimomin gidajensu, su kuma jama'ar ƙasarsa da suka ga irin wannan adalcin da wannan sarkin nasu yake yi musu, sai suka kasance masu tsananin biyayya a gare shi da wuya sarki Gazu ya kafa doka a wannan rassan ka samu ko yaro ne ya karya ta. Suna matukar kokari wajen ganin sun yi wa sarki Gazu biyayya da kuma bin umarninsa sau da kafa. Wani abin mamaki kuma, duk da sarki Illatu azzalumi ne, shi kuma sarki Gazu mai kyautatawa talakawarsa ne, sai ya kasance duk da wannan halin na sarki Gazu na son adalci ga jama'arsa, to sai ya kasance sarki Illatu ya fi ƙaunarsa a duk cikin sarakunan su 48 ɗin. Haka ne ma ya sa ya bashi shugabancin su, kuma duk wannan kyautatawan talakawansa da sarki Gazu yake yi, shugabansa sarki Illatu ya shiga ya kasa hana shi saboda ƙaunarsa da yake yi shi ma. To shi sarki Gazu yana da 'ya'ya guda 5 maza 4 mace Gariyatu, da ƙannanta 2 maza akwai Galibu, kuma na ƙarshen su wato budurwa guda ɗaya mazan akwai Garu shine ɗan sarki Gazu na farko, sai kuma mai biye masa shine Garlubu, sai kuma macen mai suna na cikon 5 ɗin shine Galaru. A duk cikin 'ya'yan nan 5 na sarki Gazu babu wanda ya kama kafar Gariyatu a kyawu, domin ita ta biyo mahaifiyarsu ne mai suna Hariyatu. Ita Hariyatu asalinta Balarabiya ce farar fata. To duk kyan da take da shi, yarta Gariyatu ta gaje shi, don ita ma farar fata ce sal, ga dan kankana hanci da dan madaidaicin baki. Tana da ƙwayar idonta mai matsakaicin baki.
sannan ga gashinta ya zubo baya, sannan tana da tsawonta daidai misali, ga ta kuma a tsaka-tsaki, wato ita ba mai ƙiba sosai ba sannan kuma ba siririya ba ce. A ƙirjinta akwai wadatar cikowar mamma. Gariyatu gagara gasar masu gasa ce ta fagen kyau, domin a duk faɗin garuruwan nan guda 48 babu wanda ta kama kafarta a fagen kyau. Dalilin kenan da ya sa 'ya'yan sarakuna da manyan attajiran garuruwan suka raja'a da so da ƙaunarta suka yi ta miƙa ƙoƙon barar su gare ta, amma ta ce bata ga wanda ya yi mata a cikinsu ba. Idan kuma suka je ta ɓangaren mahaifinta sarki, shi kuma ya ce shi ba zai yi wa 'yarsa auren dole ba, duk wanda ya je suka daidaita kansu to kawai ya turo manyansa a yi maganar aure. Su kuma manemanta da suka je haka daga bakin mahaifinta sai suka ci gaba da nuna mata soyayya, amma har a wannan lokacin dai bata ga wanda take so ba. Su kuma manemanta hakan bai sa sun janye daga gare ta ba. To bayan waɗannan sarakunan sun shawarta a junansu akan za su ba wa sarki Illatu auren 'ya'yansu mata domin samun ƙwarin gwiwa a ƙarƙashin jagorancin shugabancin sarki Gazu. Sarki Gazu ya nuna musu tunda shine shugabansu, shi ya kamata a ce ya fara bawa shugabansu sarki Illatu auren 'yarsa Gariyatu, ko za a dace ya samu abin da yake so a gare ta, wato ɗa ko kuma ya. Ko da jan haka nan take sarakunan da ke ƙarƙashinsa suka amince da hakan, babu wanda ya yi masa musu ko jayayya. Bayan an samu kwanaki biyu da wannan tattaunawar a tsakanin sarki Gazu da sauran sarakunan da ke ƙarƙashinsa su 47, wata rana da daddare sarki Gazu suna hira da matarsa Hariyatu, sai ya ce mata, sarauniya ta shi ki kirawo mini Gimbiya a ɗakinta yanzu, ki ce ina da buƙatar ganinta. Nan take sarauniya Hariyatu ta tashi ta tafi domin zuwa isar da saƙon mai martaba ga 'yar tasa. Tana zuwa ta tarar da 'yarta a kwance a kan wani ƙayasaccen gado mai kyau wanda ya kusan malale kusan rabin ɗakin. Hariyatu tana zuwa ta ce, 'yar sarki, jikar sarki, ki zo in ji mai martaba. Hanzari ta tafi ɗakin mahaifinta domin amsa kiran da ya yi mata. Da zuwa ta samu mahaifinta yana kishingide, ta ce masa, na amsa kiran ka mai martaba sarkin sarakunan duniya. Sannan ta samu waje ta zauna a kusa da shi. Sarki Gazu ya kama hannun 'yarsa Gariyatu ya ce, gimbiyar gimbiyoyi, sannu da zuwa, a bar so da ƙaunata. Bayan sarki Gazu ya gama koda 'yarsa Gariyatu, sai ya ɗora da cewa, ya ke farin cikin raina da walwalata, a bar so da ƙauna a gare ni, na san duk abin da na ce ki yi ba makawa za ki yi shi saboda faranta wa raina, domin na san ba za ki taɓa son abin da zai bakanta wa zuciyata. Sarki Gazu ya ci gaba da cewa, kin san lamarin aurenki ban taɓa saka bakina a ciki ba, iyakata dai in an zo neman aurenki wajena na ce musu su je su nemi haɗin kanki, domin na riga na sha alwashin ba zan taɓa yi miki auren dole ba har abada. Ya ke yata, kin san tunda ban taɓa neman wata alfarma a gare ki ba, to yau ina mai tabbatar miki na zo da kokon bara na neman taimako a gare ki, domin ke kaɗai ce wadda za ki iya yi min wannan taimakon a duk faɗin duniya. Gariyatu ta ce, ya kai abba na, kamar yadda ka faɗa ne, tunda muke da kai baka taɓa neman wani abu a wajena ba, sannan kuma tunda muke da kai ya abba na, babu irin gatan da baka nuna min ba, duk kuwa da cewar ba ni kaɗai kuma ka haifa ba, amma na tabbatar gatan da kuke nuna min ba kwa nuna wa sauran 'ya'ya. Gariyatu ta ci gaba da cewa, saboda haka ya kai abba na yi maka alƙawarin duk abin da kake so a duniyar nan, matukar kuwa abin ina da shi, na ɗaukar maka alƙawari zan baka shi ko menene, ko da raina ne.
na yi alkawarin zan baka shi matukar kuwa in haka zai faranta maka rai. Saboda haka ya kai abba na ka faɗi duk abin da kake so ko ma meye shi za ka same shi, ina mai yi maka biyayya a tare da wannan abin da ka bijiro min da shi. Ko da sarki Gazu ya ji wannan furucin daga bakin yarsa Gariyatu sai ya cika da dimbin farin ciki, musamman da ya ji kalmomin da ta faɗa a ciki bayan nan da ta yi masa shu halin yanzu. Hakan ne ma ya sa sarki Gazu yake ji duk a cikin 'ya'yansa babu wadda yake ƙauna sama da ita. Sannan sarki ya yi shiru ya ce mata, ya ke ‘yata, na riga na san dai kin daɗe da sanin buƙatar shugabanmu sarki Illatu, wato buƙatarsa ta samun magaji kamin ya mutu ya bar duniya. Kuma ya ke ‘yata, kin san duk iya ƙoƙarin da za mu yi mu cimma ruwa, amma har yanzu hakan bai kasance ba. Sarki Gazu ya ci gaba da ba wa ‘yarsa labari. Ba shi ne a kwanakin nan muka daɗa zama ni da shugabanni, ko na ce da sarakunan da ke ƙarƙashi su 47 akan duk wanda suke da ya mace cikinmu za mu bashi aurenta, ko zai dace ya samu abin da yake so. To kuma ya ke ‘yata, sanin kanki ne a duk cikinmu mu da muke ƙarƙashinsa babu wanda ya fi ƙauna sama da ni. Hakan ce ma ta sa ya naɗa ni shugabansu. To kin ga kuwa tun da haka ne ya kamata a ce duk wani abu da zai zo in dai na taimako ne ga shugabanmu sarki, ya zama ni ne kan gaba akan komai, saboda yanda shi ma ya nuna soyayyarsa a gare ni har ya naɗa ni matsayin shugaban sarakunan nahiyar nan baki ɗaya. To ya ke ‘yata, bukata ta a gare ki shine ina so ki auri sarki Illatu, ko za a dace ya samu kansa ya samu kwansa daga gare ki. Ya ƙara bayaninsa da cewa wannan ita ce bukata ta ya ‘yata, sanyin idaniyata. Sarki Gazu yana zuwa nan a ƙarshen zancensa sai Ganiyatu ta yi murmushi har fararen haƙoranta da wushiryarta suka bayyana. Da yake tana da wushirya sai hakan ya ƙara mata kyau sosai. Ta ce, ya kai abba na, uba abin alfaharin ‘yarsa, ka sani fa cewa a duk faɗin duniyar nan babu wanda nake so da ƙauna sama da kai. Na rantse da darajar karagarka, ko da wuta aka hura tana ci ganga matukar ka nuna shawarka ga son na shiga, sai na shiga. Sannan in har na shiga ranka zai yi fari, to babu abin da zai hana ni na shiga, ba don komai ba sai don na faranta maka rai, ko da kuwa za ta kone min naman jikina na zama toka. Gimbiya ta ci gaba da cewa, ya kai abba na, da kira na ma kai ka ce kawai ka ba da aure na ga shugabanku sarki Illatu, ba ma sai ka tsaya ka yi min dogon bayani ba na dalilin son haɗa mu aure da shi, domin duk mai ƙaunarka a duniya ni ma ina son shi. Ya kai abba na, haka kuma duk wanda baya ƙaunarka, komai son da zuciyata take yi masa zan iya yakice shi a rayuwata ga baki ɗaya. Abba na amsa umarninka, na karbi soyayyar sarki Illatu a cikin zuciyata, kuma a duk lokacin da ka tsaye da maganar aurenmu da shi a shirye nake. Kai abinda kake so da ni a matsayinka na mahaifi a gare ni zan kasance mai yi maka biyayya da ladabi a gare ka har iya ƙarshen rayuwata. Domin tun da kake da ni, wannan ne karo na farko da ka taɓa bijiro min da buƙatar ka a gare ni, alhalin kai kullum da koyaushe cikin hidimta min kake ko kaɗan. Kuma tun da nake a duniya, ya kai abba na, ban taɓa neman abu a wajenka na rasa ba. Duk abin da nake so shi kake min, wanda ba na so ba ka yi min shi. Don haka ya kai abba na, ka aurar da ni ga duk wanda ka ga dama,
ni kuma zan kasance mai maka biyayya a gare ni da hakan, domin burina a ce ina yi maka biyayya komai tsanani da wuya ina tare da kai. Sarki Gazu ya ƙara cika da tsananin farin ciki a game da wannan lafuzza da ‘yarsa ta yi masa. Nan take ya ce, ya ke ‘yata, ina ƙara yi miki godiya a gare ki, musamman saboda zamantowarki mai ladabi da kuma biyayya a gare ni. Hakan ya sa a duk cikin ‘ya'yana babu wanda ya fi ki kwanta mini a rai, shi ya sa na fi son ki a zuciyata a kan gaba ki ɗayan sauran ‘ya'yana, domin da wani abu ya taɓa min ke gwara duk garin nan nawa su yi rashin lafiya na mako ɗaya. Gariyatu tana jin haka sai ta kwantar da kanta a kan cinyar mahaifinta Sarki Gazu tana yin murmushi. Bayan an samu kamar tsawon mako guda da tattaunawar da sarki ya yi da ‘yarsa Gariyatu akan haɗa ta aure da shugabansa Sarki Illatu, sai Sarki Gazu ya ƙara tara waɗannan sarakunan guda 47 ya sanar da su tattaunawar da suka yi da ‘yarsa, sannan ya ce masu ya ba wa shugabansu Sarki Illatu ‘yarsa Gimbiya Gariyatu, kuma duk lokacin da shi Sarki Illatu ya shirya na biki sai ya aiko musu ya sanar da su. Sarki Gazu ya ce hakan ya yi ko. Waɗannan sarakunan guda 47 suna jin haka sai suka yi farin ciki sosai da wannan kyautar aure da shugabansu Sarki Gazu ya bawa shugabansu Sarki Illatu, saboda kwaɗayin samun ɗako ya wadda za ta gaji mulkinsa bayan gushewarsa a kan karaga idan ajali ya same shi. A jama'a, anan za mu dakanta a cikin littafinmu na Tirtsatsin Wuta littafi na 1. Za mu kawo muku ci gaban shi a bidiyon mu na gaba.